Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau cikin wannan bidiyo insha Allah za mu yi bayanin kan yadda zaka dakatar da dukkan wani notification da zai shigo ma, musamman notification da yake da alaka da Opera ko Google Chrome ko wasu abubuwa da suke da alaka da browsing. Sau tari za ka ga mutum ya buɗe datan wayan shi. Kana buɗe datan wayan ka za ka ga wasu text ko kuma wasu notification suna ta shigo ma akan waya, wanda kana janyowa nan wajen za ka na ganin notification marasa kai marasa gado. Wasu za ka ga ba su da wasu ma kaman za ka ga kaman abin da bai dace ba ne ake talla a kai. So kuma da yawa ina jin wajen mutane 4 sun mana magana akan wannan abun a Facebook ɗinmu. So yau za mu yi bayani kan yadda za ka dakatar da wannan abun a kan wayarka complete insha Allah. Da farko kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da shi total din, ga wanda ya kasance ba su subscribe na channel din Arewa Teach ba, muna fatan za su subscribe na channel dinmu, domin hakan shine zai ba mu kwarin gwiwa wajen ci gaba da kawo tutorial masu alaka da ilimantarwa da faɗakarwa. Sannan mukan ba da dama ga wanda suke da shi a tambaya sukan yi mana a shafinmu na Arewa Teach a Facebook. Sannan ga wanda ya kasance suna da sha'awa a tallata channel ɗinsu ko a haɗa musu logo ko invitation card na kati ko na bidiyo, duk sukan iya mana magana a shafinmu na Facebook ko kuma sukan iya kiran wani number waya. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. So yayin yin wannan aikin za mu duba wani abu ne yake kawo mana wannan notification ɗin. A dai sani na akasari wanda suka fi yin wannan notification ɗin akwai Opera Mini, akwai Google Chrome. So da farko in Opera Mini ne za mu buɗe ta kamar yadda take a nan wajen. So zan yi selecting home page kamar yadda yake a nan wajen. Daga nan wajen za mu ga akwai tallallika kamar yadda muke gani. So abinda za mu yi shine za mu dakatar da wannan tallan wanda ake nuna mana kamar yadda muke gani a nan wajen. So hanyar da za mu bi mu dakatar da tallan shine za mu zo daga kasan Opera a nan wajen, za mu yi selecting wannan abun. Wanda mun yi selecting zai kawo mu waje kamar yadda muke gani a nan. So za mu taba setting kamar yadda na taba din nan. So daga nan wajen za mu ga akwai ad blocking, za mu yi selecting na ad blocking. Mun yi selecting na ad blocking za mu ga a nan akwai allow accept ads, za mu ga block cookies dialog. So wayannan kamar su ne jigo ko kuma abin da yake ba wa Opera dama take turo mana tallace-tallace akan wayarmu da zarar mun buɗe data. So abu na farko shine za mu duba daga saman screen ɗinmu nan, za mu taɓa wannan alama na delete ɗin nan, za mu yi clear ɗin stage ɗin farko kenan. Bayan mun yi clear na wannan abun, daga nan za mu kashe wannan, za mu kashe wannan ma, sannan za mu kashe wannan. Wannan mun kashe wayannan abubuwan za mu yi back. So bayan mun kashe wannan abun za mu dawo daga nan za mu ga wasu tallallika a nan wajen. So za mu duba daga nan wajen akwai top story, akwai sport, akwai news sport. So za mu taɓa wannan abun ga wannan na nan wajen inda nake nuna a dinnan. So muna zuwa daga nan za mu zo za mu taɓa wannan enable ɗin nan, za mu kulle shi sai mu yi back. Wanda muna kulle shi za mu ga daga nan dukan wannan abubuwan sun ɓace. Wannan shine stage na farko akan Opera Mini kenan. So za mu fita daga cikin Opera, za mu je mu Google Chrome na kan wayarmu ko bari ka ta a nan wajen. Mun shiga Google Chrome za mu ga akwai shi ma labarukan irin wayannan. So Google Chrome wata takan, kamar misali na ban yi updating ɗinta ba, amma wanda ya yi updating ɗin shi takan ba shi dama da directly zai iya kashe wannan abubuwa. Wata kuma dole sai an turo notification din zaka samu damar da zaka kashe. So akasari da gaskiya hanyar da zamu nuna kusan kowace tana da shi. Abinda zamu yi shine zamu yi back, zamu fita daga cikin gaba ɗaya ita Google Chrome din. So zamu je setting na kan wayar mu, mun je setting na kan wayar mu zamu duba akwai notification. So zamu yi selecting notification. In mun yi selecting notification za mu ga yana searching kamar yadda yake yi a nan wajen. So bari ya karisa. Idan ya gama notification, idan ya gama searching zai buɗe mana waje kamar yadda muke gani a nan wajen. So daga nan za mu ga cewa ni tawa tana kashe. So amma da zarar na kunna ta shine za ku na gani. Da zarar na kunna ina rufe data ina buɗewa, to directly za ku ga irin wannan tallallukan suna ta fitowa a nan
a kasan screen dina, saboda haka zan kashe ta. Sannan zan duba ita ma opera din daga nan wajen. Bari mu duba opera mini din. Ita ma opera din zamu ga daga nan na kashe ta. So idan ita ma na kunna ta, da zarar na kashe datan waya na bude, direct shi ma tallan zai zo, za ku ga ya fara bayyana a nan wajen. So a nan zamu duba dukkan wani application wanda muka san yana kawo mana irin wannan tallallukan. In yana kunna zamu kashe shi, idan kuma yana kashe zamu bar shi a kashensa. So wayannan su ne hanyoyi da ake bi wajen wato dakatar da wannan tallace-tallacen da ake nunowa kan wayarmu, wanda zamu ga wasu tallace-tallacen ba su da ma'ana, ba su da fa'ida a gare mu. So wannan shine hanya mafi sauki da za a dakatar da wannan abun. Kuma anan zamu dakata. Ga wanda ya kasance ba su subscribing na channel din Arewa Tech ba, muna roƙo da su taba alamar subscribing, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da tutorial masu alaƙa da ilimantarwa. So anan zamu dakata, sai mu haɗa wani tutorial insha Allah.